Ayo. Ai ba dalilin min. Wallahi ka ji fangai da kullun chollo, kullun fusari yana damuna ba sosai fa. Kai, a wannan ciwon siga ne ke damun kai. Ciwon siga ke damuna? Mana. Ciwon siga da yau a yi dikin no. A'a, kuma wani min mara biya kawai. Kurum jiri yakin ciwon sigari ya sa talu Isra'ila ko kuma ya za a cire mu sigarin ne. A'a, ina ga likita da biya kawai ne fitsarin ka zaka samu ko ka tafi da shi. Fusari? Fusari. Mori egu zai ma shi mushin magani ai yanzu ya samu lafiya ai. Yanzu fusari ne zan kai gambo likita kawai shikenan. Fusari za ka kai mushi kawai ai. To shikenan Allah ya marjiya shikenan hakan zan nemi fusari din nan. Zan kai gambo likita. Yawwa, wadan yana fa ma. Ya yi shi ta da mata su dina kallo ma a rikin da da kamfanin kare ta shi kenan. Assalamu alaikum. Amin alaikum sa'a. Adam, lafiya kalau. Ya garin kuma ya kwana biyu. Daman sa ko mama ta ce zan karba wajen ka. Okay, to ba matsala. Akwai dama magunguna da aka ce min da wannan shi. Ka san sabon da sai yanzu wannan sai a hankali ba sai Allah ka sauki kawai. Amma na ga kowa marike shi yake so. Bari ko ba abin ba. Oke ba sai ya cire ba kawai kaga wannan babban nan da safe daya da rana daya da yamma daya wannan kuma safe da yamma guda biyu ne kawai a sha. Yawa kawai ka fada mata da Allah a kula da ruwa da Allah saboda ka san shi yake kawo datti wajen fitsari yanzu. Ba matsala mun gode. Alai gambo? Gambo likita. Dan nufa ma ka yi. Kawo indi. Kiliyan sile. Kana lafiya? Lafiya kalau. Kana lafiya ba? Dan nufa. Lafiya kalau ba? Lafiya kalau. Wallahi ai ina da wani dan damuwa ne ba. Are a waje ri tare. Me na magana na gare. Kam wadimin. Ata are ai ya ina ji wani iri wannan ba. Kana ji wani iri ba. Abokina ne fa ya bani shawara fa malan kalamu ya ce ni fusari kama ina da cutar. Fusari din ba. Fusari shine ka shanya bari. Yo shikenan ka gwada min fusari na din. Fusari din ba ka saba. Ne.